da tura smart ɗin yake misali kamar nan kaga wannan wani ne ya turo min misali gashi nan na ɗauke shi to na kwafi lambar to zan sa shi a nan ba don komai zan sa shi a nan ɗin ba illa dan in cire wannan zero saboda in ka tafi can da wannan zero ba zai yi ba in kuma hoton aka turo ma kurin sai ka kwafa ka bar zero farkon misali ga application ɗina ko ga smart ɗin yawar to kana gani ga smart ɗin aiko haka to za ka danna nan gudu nan suna tambayan ka account ne ko number akwai wanda za su turo maka account din da yake small a yana da account sannan kuma akwai lambar wayan to idan account ne sai ka shiga wannan account in kuma number aka turo maka kamar yadda na dauka din ne yanzu sai ka shiga number haka gashi nan to nan za ka zo ka saka shi ka gani kaga gahi babu zero farkon aiko to sai ka zo nan kuma za ka zaɓi price din da kake so kenan idan minti 200 kake so ka sa to farko za ka sa minti 135 din nan ne daga baya sai ka je ka sa minti 65 kaga ya zama minti 200 in kuma minti 65 ne ma sai ka sa iya 65 in kuma 135 ne sai ka sa iya wannan wanda na sa dan na kaga yanda na sa din yanzu komai ya hau ga yana sai ka danna yes ni na rufe pin din nawa idan kai ma baka rufe pin ba zai nuna maka gurin sa pin sai ka sa pin ɗinka in kuma ka rufe kamar nawa kana danna yes sai ka jira shi kaga yana dan processing to kati ya tafi inda ya nuna maka saɓanin haka to kati bai tafi ba sai ka danna haka kaga ya tafi gashi zan ƙara masa minti 65 ɗinsa ga minti 65 yana ƙasa ƙarshe yawa shi kenan shi ma ya tafi minti 200 ya kammala yawa ga mai bukatan ya tura katin alfa kuma muna da application a Play Store mai suna Jiddatel zaka sauke shi ka yi rijista insha Allah a ciki zaka samu isasshen kati na alfa daga 500 abin da ya kasa ko nawa zaka iya tura naira 50 za a caje ka daga 1000 abin da ya sama kuma ko nawa zaka iya tura naira 100 za a caje ka kuma a tabbatar da Allah an mana subscribing a wannan channel namu idan daga mun samu update za mu dora kuma insha Allah za ka gani zaka ga subscribing a ƙasa sai ka danna ka mana subscribing muna godiya